yayi na neman taimako in hanyoyin neman lada ne yawa gare su idan taimako zaka yi sai kai ba dan gobe ba aje a ce kai layya tazo zaka iya dauka alkhairi ka bayar ba sai dai ka tara kujeru bana haji kana ba mutane wai dan gobe a ce kai to hanyar neman lada yawa gare ta sadaka tijariya babu wanda ba mu san da shi ba ku ji tsoron Allah ku fito ku bada dan Allah ya ayyuhal muslimin kuna jina da ku nake da kai da ke dukan ku ku bada dan Allah ba sai dan gobe ku ce anyi ba sai an je gidan buki a dauki kudi a bada dan a ce alhaji wani to dan Allah fi sabilillahi shine magana yawa eh in ka tsargu da kai ma nake yi duk wanda ya jiya kuma na fada na kara yawa da kai da ke jibba hin da kowa ai bi fa ba ni godi ku boye sai za su bai di nai gadi ku boye sai assalamu alaikum ni kuwa mu won boye tunan digba assalamu alaikum wa alaikum salam kai musulmi ne oh ni musulmi ne eh ai alislam tare go won sai turai gano kan ni dai wo musulmi la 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 raina ya bace saboda babu ma sai yin taimako dan Allah a lokacin nan da ake an yi karancin taimako ba sa yi dan Allah ya dinga yin ba ma yi dan Allah saboda kai na muna nan gayi ko la ban ce kuna yi dan ni ba amma lokaci ne yayi wanda dole ne fada muku ku ji idan ma kana yi ka dena ai wona windiyan no ai na mota yan no in kunna kurka ni gari ai ma yono ya dinga diska ne shi ga sarka ina baka kana kin dauka lokaci ne yayi wa'anda mutane na wahala ga talakawa na bukata taimako miskinai na nan suna bukata taimako ka je ka dauki kudin haji ka dauka da kujeru maka ka bayar ba kai don Allah ba dan a kira ka koko ka wuce alai ana nuna ka kamar watan ramadana to ka ji tsoron Allah to wallahi ko aguwa nan kurka ni gan ni gai bai kam woni sanno sine koi mai no won ta gano ni se ya dinga ni ku banzarano ba hasada nake da kai ba kan uwa na yau aba na babu haji kana da daman da zaka iya sadaka dan Allah da annabi ba wai dan kaje ka bada ba ko a ce ka kai wasu haji ba ya dinga ne dai haka kai no go yayi gami wannan ba kai jinkiri ba kudin ka zaka iya fidda su kai sadaka tun daga layya ta zo hanyoyin neman lada yawa gare su koi be zaka iya sayar raguna kararraba ko kuma nama kararraba mu miskine da talaka wa'anda ba su da abin da za su ci ko be ga amma Allah alfaga ni san nogon da mana baka sani sai rar da kai sannan Allah ya baka ladan mutane da yawa suna kankane dukiyar da Allah ya basu ko be dole ne mu fito mu gai abin da ke rabata mana wallahi ni kim to son guna ya dinga kim so din kan kin gani gite na'am son zai koi fu ya no nai gai zan kai dai koi fe gi yan dai ka kini ni wani waga ka masha Allah ga fai alfu ka gai sai ko kulmo mu dugi kim sha ka ji gaskiya ka ji gaskiya wannan shine daidai nagode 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 haka ni kaldin kims insha Allah wannan shine abin da kai ma ya kamata ki gane kai ma ya kamata ku gane ba sai ka je gidan buki ba ka dauka ana cewa wani dan gidan wani to ka ji tsoron Allah yawa sadaka dan Allah ba dan wani su yaba ba ko wani su ce maka eya ne